kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa da nalai. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar taskar asirai Malam TV don na subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatikal ladzi tafarranu jami'i wa ala alihi haka qadarihi wa lam qadaril azim. Shehanai da malamai ɗan uwa da majirai baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma zo muku dangane da wato bayani akan lamari na ciwon sanyi da yadda ake kamuwa da shi. Yance kusan bidiyon ya danganci mata ne, don mata yawanci su suka fi fama da shi wannan ciwo na sanyi, insha Allah. To a gurguje, wato ciwon sanyi yana da hanyoyin kamuwan shi da yawa, kuma an fi samun shi a wajen ɗan uwa mata, wanda wasu ma za ku ga tun suna ƙanana ne a lokacin yaranta suke kamuwa da wannan ciwo na sanyi. Lalle saboda ana barin ‘ya’ya mata suna tafiya makaranta, idan sun je makarantar nan za ki ga akwai bayan gida wanda kowa da kowa mata suna zuwa wannan bayan gida su ainihin wato yi fitsari a ciki. To a yawan matan da suke zuwa makaranta dole za a samu wa'inda suke ɗauke da wannan cuta. Idan suka je masu wannan cutan suka shiga wannan bayan gida suka yi fitsari, to ke kuma wanda ba kya da cutan ke ma ke ka zo kika yi fitsari, in mata sun sunku yara su yi fitsari to boduwa suke. To idan suna fitsarin yana iya wato in ya taɓa ƙasan dakalin da wurin bayan gida sai ya daka sai ya sake taɓa farjinsu. To kun ga idan akwai wanda ta yi fitsari a wurin mai fama da ciwon sanyi, to kin ɗauka kenan inda kika yi fitsari a wajen. To ko da yara suna ƙanana ne ma suna zuwa makaranta firamare sukul, to suna iya ɗaukan wannan cuta a wannan lokacin. To duk macen da kuma ta ɗauka tana ƙarami ta girma da wannan cutan, to ta shiga uku domin abu biyu zuwa uku dai wahalai mata wahala a rayuwanta. Kun ce abu uku ma, na farko shi ne idan ta yi aure haihuwa zai ba ta wahala, sannan na biyu shi ne wato idan tana yin al’ada za ta dinga jin zafi yana ainihin damunta, ta dinga yin mutane kuka ko kuma ta jawo wato ya jawo caccanjawan kwanakin al’ada. Yau ya zo a daidai, wannan wata ya zo a daidai, wani wata ba zai zo a daidai ba. Sannan bayan haka abu na uku shi ne idan ta yi auren nan, idan mijinta yana kusantanta to kwata-kwata ba za ta ji wani sha'awa ko daɗi ba, sai wahala, wahala kawai za ta dinga sha tana kuka. To kun ga abubuwa uku nan dole zai same ta. Tana da infection ba zai yi ta haihuwa, al'adanta ba zai zo mata a yadda ta sani ba, zai dinga sabawa, kuma in ya zo za ta dinga bala'in shan wahalan kuka saboda ciwon ciki da mara zai dame ta. Sannan ana saduwa da ita ba za ta ji daɗin saduwa ba kwata-kwata. Kuma mafi yawancin mata kaso 100, to wajen kaso 90 suna fama da wannan matsala na cutan, kuma
sake ne da iyaye suke yi wa ‘ya’ya akan wannan matsala, akan wannan abin da ya shafi ya mace ta kamu da wannan cuta. To akwai sakin iyaye sosai, saboda su iyaye ba kowace uwa bane take tsayawa ta kula da ‘ya da sauransu har ta san wannan. Sannan idan ‘ya’ya suna jarirai haka, mata kenan suna jarirai, in sun yi irin bayan gari idan za a wanke musu, sai ki ga an haɗa da wato an haɗa da gabansu da bayansu gaba ɗaya an wawwanke. Bi ma’ana, garin wanke kashin, to sai ki ga kashin ana haɗa shi da farjinsu ana wankewa. To wannan ma yana kashewa mace sha’awa sosai, mace ba za ta taɓa girma da sha’awa ba. To kun ga wannan matsaloli ne da yake mai girma, da ya shafi mata kuma ta sanadiyyan sake na iyaye. Lallai kuwa musamman ciwon sanyin nan, in an kamu da shi to yana da wahalan warkewa, yana da bala’in wahalan warkewa. Duk mata masu fama da ciwon sanyin gonorrhea, za su ce miki ko za su ce maka ai sun sha magani har sun gaji ba su samu waraka ba. Kuma abin da ya jawo hakan shi ne, shi asalin ciwon sanyi yana nan kaman mataki uku ne a irin namu na ilimin gargajiya kenan. Mataki na uku shi ne, idan ya je ƙarshe wanda mace za ta dinga fitsari, tana ganin farin ruwa a gabanta yana fita bayan ta gama fitsari. Sannan a faɗin wasu matan ma suka ce, idan ya je hawa ukun nan, to mace za ta iya tana fitar da iska a gabanta kaman a ce tusa, kaman tusa kenan, amma ba wari zai dinga fita ta gaban mace haka. To matsala ne babba wannan matsalan, ya kamata iyaye su kula da ‘ya’yansu akan wannan matsaloli, kuma Allah ya kare mu. Sannan akwai maganin sa wannan ciwon sanyi gonorrhea, wanda muke saida wannan jinin da faɗa, wanda ake sha ɗaya, amma sai ya kai mataki na ukun nan, wato sai idan kina fitsari kina ganin farin ruwa. To daga nan insha Allah kika sha wannan magani, za ki fitsarar da sanyin gaba ɗaya, za ki gan shi wani majina-majina ke da abun kaman macaccen maniyyi haka, wani majina baki-baki jaje-jaje fari-fari haka za ki fitar da shi. Kuma idan mace na da miji, dole su biyu za su sha. To ni dai a iya sani na gaskiya, ban san wani maganin sanyi mai warkar da ciwon sanyi na mata gonorrhea kaman irin wannan wanda ake sha guda sau ɗayan ba. Lallai kuwa, to shi ne na ce wajena bari na ɗan yi tsokaci da ƙarin bayani a kai kafin nan na yi maganin magani. Dole ana samun magani a wajen mu, kuma an sha wannan magani gaskiya ana shan wahala wajen fitarwa, domin wasu har kuka ma zaki ji suna jikinsu ya mutu, yana ba da wahala. Amma lallai a rana ɗayan nan insha Allahu za a fitar da wannan cuta, a rabu da shi har abada, sai dai in kuma sake aka yi aka sake kamuwa da shi. To a nan muka zo ƙarshen wannan taƙaitaccen bidiyo da muka yi, kuma kwana biyu ba a ji mu ba, wallahi ba mu da lafiya ne, mun ɗan yi rashin lafiya. To amma alhamdulillahi mun samu sauƙi, shi ya sa ba a ji mu ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, arhamanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق لخلات من سبق ناصر الله بلاك والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله قدره والمقدار لازم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.